mai tambaya ta farko yana magana ne akan tun daga abin da ya faru an yi magana akan yawancin zinace-zinace da faruwarsu a cikin al'umma. To me za a ce akan larurar istimna'i? Yawwa, istimna'i shine mai da turanci? Na'am? Masturbation. Yawanci idan malamai sun yi wa'azi sun yi karantarwa, to galiban sai an yi tambaya akan wannan. Yanzu kun ga masifar mata suna neman mata 'yan uwansu, sannan kuma akwai mata da suke biya wa kansu bukatu da kansu. Yanzu bala'in ya kai ga ana sayar da al'aura ta maza a shago, al'auran maza a shago wanda mace za ta iya saya ta biya wa kanta bukata, da kuma yadda maza su kuma suke zuwa suke auren hannunsu. Wannan haramun ne kamar yadda an yi bayani a kan shi. Hadisai sun zo a kai, kuma yana da illoli yana sababa ciwo. Malamai suna faɗa da kuma likitoci da suna da ilimin addini sun yi rubutu cewa duk wanda Allah ya jarabe shi da wannan larura ta neman kansa da kansa yana auren hannunsa, nakihu yadihi kenan, mai auren hannunsa, to yakan kamu da ciwon da koda nan gaba ya yi aure ba zai iya haihuwa ba, kuma ba zai iya zama cikakken namiji da zai biya wa mace bukatarta ba, saboda ya gama kashe karfinsa da ƙwayoyinsa na lafiyarsa na kasancewarsa namiji a jikin wannan hannu nasa. Yana sababa ciwo kwarai da gaske. Za ka ga mutum ya yi auren amma mata ba sa zama a gidansa, kuma za ka ga ba lalle ma iya samun haihuwa ba, sai dai kaddara in area cases haka, to yana iya faruwa. So akwai haɗari mutane su nisanci wannan. Shari'a ta bamu choice, akwai substitute. Idan mutum yana cikin wani yanayi matsananci irin wannan, sai ya kama azumi haka annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama, fa innahu lahu wija. Sannan kuma mutum ya nisanci duk abin da zai tayar mai da sha'awarsa. Sannan akwai abinciccika da mutane suke ci suna illata su a rayuwa, suna ƙara hargitsa yanayin jikinsu, sai mutum ya haƙura da su. Akwai abincika da ake ci suna rage wa ɗan adam sha'awa a jikinsa, sai mutum ya rinka amfani da su. Da yawan azumi da yawan ibada, mun samu malamai lafiyar su kalau, amma saboda tsabar karatu da ibada gaba ɗaya tunanin mace ma ya fita daga cikin rayuwarsu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Imam Bukhari, lafiyar su kalau, ba ciwo bane da su, ba mu ji wata riwaya da ta ce suna da ciwo ba, amma lokacinsu a iya dai zahiri abin da ya bayyana a rubutu, lokacinsu ma bai ba su ma su iya tuna wata mace ba wai don ba su yadda sunna ne aure ba kuma don ba sa son haihuwa ba don kaza ba. To amma mutum zai zo ya shiga cikin harkar mata, ko yana sai da kayan mata, ko yana buge-bugen waya wa mata, sai ya zo ya ta nuna damuwarsa, kuma ya zo ya shiga cikin wannan harka. Akwai haɗari kwarai da gaske, ko bayan zunubi ma kuma akwai ainihin wato cuta da za ta samu mutum.